أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التقلان. الحمد لله على الآلاء والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muni wa Allah godiya cikin ikon sa da amincewarsa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwan mu wannan lokaci mai albarka. Muni wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karbi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da ni cikin wannan fejin, ne muku fatan alkhairi, ina kuma roƙon Allah ya datar da ku a duk inda kuke zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. A gurguje wani ɗan takaitaccen martani ne, ko in ce raddi, ko in ce faɗakarwa ga wani baba wanda ake ce masa Maɗigawa. Ɗan dattijo wanda ake kira da Maɗigawa malami ne, ina jin na Abbas Sadauki, da Abbas Sadauki yana daga cikin yaran 'yan ɗariƙa. Duk da yake cewa yana jin jiki a hannuna, shi ne wanda ya je yana karatu a fejin Sarki Zaki. Abbas Sadauki kenan. Sarki Zaki ya ce shi bai san sirrin ba, me yasa inda Alkanawi zai zo wa'insu daga cikin malamansu suna karatu sai a ringa a sauke shi. To na ne Abbas Sadauki, ɗaya daga cikin yara 'yan ɗariƙa. To wannan malaminsa kenan, shine Maɗigawa. To baba Maɗigawa, jama'a suna da hankali fa, wallahi. Kuma jama'a ba tarbiyyar zawiya aka yi musu ba. Tarbiyyar zawiya ita ce tarbiyya ta bauta, tarbiyya ta rashin yanci, tarbiyya ta ƙarfa-ƙarfa, tarbiyya ta dabbobi. Shine a ce kai baka da ra'ayi, kai baka da fahimta, kai baka da ganewa, sai abin da shehu ya gano. Kuma ko da ɓarna shehu ya gano, to kai dole ne ka bi shehu akan ɓarnan nan. Ma tarbiyya ta musulunci tarbiyya ce wacce ta gina akan rashin da'a cikin sabawa Allah ga wani mahalicci. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Amma tarbiyya ta dariqa, man qala li shaykhihi lima lam yufli abadan, duk wanda ya ce wa shehu dan me, to shi rabota har abada. Wannan ba tarbiyyar musulunci bace, tarbiyyar dariqa ce. Aka ce ash-shaykhu lil muridi fi darajati la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Aka ce ash-shaykhu lil muridi, matsayin shehu a wajen muridi, fi darajati la ilaha illallah muhammadur rasulullah, yana matsayin la ilaha illallah muhammadur rasulullah ne shi shehu a wajen ka kai muridi. Aka ce fa imanuhu mu'allaqun bihi, imanin shi wannan muridin abin dan farawa ne ga shi shehun nan, a dan fare yake ga shi shehun nan. Yanzu nan yayi barin imaninsa game da shehu. Shine fa imanuhu mu'allaqun bihi, ba wai iyaka imani ba. Wa kadha sa'iru umuri ad-diniyati wad-dunyawiyyati, hakan nan sauran al'amuran muridi na addini da na duniya duk suna ɗamfare ne ga wannan shehu. Sai abin da shehu ya ce, sai abin da shehu ya fahimta, sai abin da shehu ya zartar. Muridi kawai ɗab'i ne, ba shi da freedom, ba shi da right, ba shi da hurriya. Wannan ba tarbiyyar musulunci bace. Haka cikin tarbiyyar ɗariƙa aka ce wa min sharɗil muridi
an yakuna baina yadayi shaykhi kal mayyit baina yadayi al-ghasili. Aka ce kai yana daga sharaɗin muridi ya kasance a gaban shehu kamar gawa a gaban mai wanka. Kamar gawa a gaban mai wanka. Kaga wanda ya ga gawa a gaban mai wanka haka zai ga wannan mai wankan ya juya gawan nan can ya juya ta can, ya cire mata wando, ya cire mata riga, ya wanke ta, ya kaza, ya mata wanka, ya duk gawan nan bata isa ta yi motsi ba, bata isa ta ce a'a ba. To haka ake so kai ka zamanto a gaban shehu. Nan ba tarbiyyar musulunci ba ce, waye shehu. Haka kuma a wani magana suka ce ash-shehu fi qaumihi kan nabiyyi fi ummati. Shi fa shehu cikin mutanensa kamar annabi ne a cikin al'ummarsa. Haka shehu yake. Shi yasa mutane suna da hankali, ba da 'yan ɗariƙa kawai kuke magana ba ma ɗagawa. Kuna magana ne da masu hankali, kuna magana ne da masu tarbiyyar musulunci, kuna magana ne da masu ilimin musulunci, ba 'yan ɗariƙa kuke magana da su ba. Shi yasa an ka fito social media ka faɗi wani abu, wani can yana kallon ka ya nema dariya, ma ɗagawa. Wani can yana kallon ka yana mamaki, dattijo irin ka wanda ake tsammanin amo na ilimi amma sai ake jin amo na irin wayannan zantuka. Dirkaniya haba baba ma ɗagawa. Shi yasa ba wai tarbiyyar musulunci ɗin ɗariƙa suke da shi ba, amma jama'a suna da tarbiyyar musulunci, suna gefe suna kallon ku baba ma ɗagawa. A ɗariƙa ne in shehu ya faɗi dole ka gazgata shi, kamar annabi in ya faɗi dole ka gazgata, to haka ma shehu. Wannan magana kuma tana cikin kashiful ilbasi a an faidatul khatimi abil abbas na shehu Ibrahim Inyas, cikin shafi na 120. yace wa min kalami sayyidi ali al-khawwas, yace fa kama annahu yajibu al-iman bil anbiya'i kullihim wa tasdiquhum wa mahabbatuhum kazalika al-awliya wa man i'taqada al-awliya kullahum illa wahidan bighayri udhrin shar'iyyin faqad kadhaba bil jami'i wa baraza Allah bil muharabati wa man radda da'wata waliyyin faqad radda da'wata nabiyyin. Suka ce duk wanda ya mayar da wata da'awa ta wani waliyi kowaye shi to ba shakka haƙiƙa tabbas da'awar annabi ya mayar. Wanda ya mayar da da'awa annabi kafiri ne, to waliyi fa waye ya bashi wannan matsayi? Sannan in mun yadda ma waliyin yana da wannan matsayin, shin wa'annan shegunan naku waye ya ba su shaida su waliyai ne? Ku ne kuka naɗa. Shi yasa baba ma ɗagawa jama'a ba tarbiyyar ɗariƙa suke da shi ba, tarbiyyar musulunci suke da shi. Tun lokacin da aka yi ƙadiyyar Malam Lawan kuka bi kuka susuci, kuma ƙadiyyar Malam Lawan Allah ne ya tona muku asiri, Allah ne ya bayyana ku aka gan ku. Wallahi inda a ce 'yan ɗariƙu kuna da kunya to da bu za ku ƙara magana akan manzon Allah ba. Wallahi duk abu da ya shafi manzon Allah da bu za ku ƙara magana akai ba, inda a ce kuna da kunya. Ku in kuka tashi cin mutunci ko kuka tashi aibata ko suka na Annabi Muhammadu, suka kuke ta ƙararar duk wanda yake da ƙarancin hankali ma zai fahimci cewa kun soki manzon Allah. A cikin ku ne aka samu wanda wa iyazu billahi tur yace wa Annabi Muhammadu raƙumi, tur a cikin ku. Wannan kazantar wallahi ku da kuna da kunya ma, wallahi da kun daina shiga sha'anin manzon Allah. A cikin ku ne aka samu wanda yace wa tur Annabi Muhammadu hankaka, tur ya nuna saman nan yace kaga kan nan wa iyazu billahi, yace kan mahaifinsa ne, dan bazan jingina zuwa ga manzo Allah ba, yace kan babansa ne. Saman nan gaba daya kaga kan babansa ai kato ne. A cikin ku ne aka samu wanda ya faɗi wannan abu, amma ma daga baka taɓa fitowa kayi magana akai ba.
saboda ka ɗauka jama'a tarbiyyar ɗariƙa suke da shi, duk abin da ka faɗi za a bi babu musu. To akwai mu dole mu yi inkari mu yi musu, dole ne muka ga ƙazanta, dole ne mu fito mu wanke ta. Tsaya ku ji dai abin da Maɗigawa yake cewa, ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato duk azatan su fa kowa tarbiyyar ɗariƙa yake da shi. Na ka zo kai ƙarya, ka zo kai sharri, ka zo kai ƙage, dole a sallama. A'a, za ka ji da al'umma ka baki daya. Yanzu misali, shi malami idan ya ga an taɓa haƙƙin manzo Allah ya shiru, shi ma ya hukuma ne a nasa gurin. Ballantana ya ba da goyon baya ko da ta jirwaye ne. Ai kowa yana da iko. Man ra'a minkum munkaran falyughayyiruhu bimastata'a yadihi aw lisanihi aw qalbihi. An gane abin da yake da iko zai. shi ma malami ai hukuma ne, yana da wurimi. Shine in yaga an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in yaga an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka lissafo abubuwa, to sai ka lissafo abubuwa guda uku, Baba Maɗigawa, guda uku ka lissafo, Baba Maɗigawa. Haka yake cikin hadisin, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. To Baba Maɗigawa kana ina? Nasir Ado Musa wa iyazu billahi, tir da wannan kazamar kalmar. Wallahi kun cutar da al'umma Baba Maɗigawa, kun zalunci al'ummar Annabi Muhammad, wallahi kun musu wankin kwakwalwa, kun cusa musu datti na ganin kimar wa'insu kattai ba Annabi Muhammad ba. Wallahi kimar wa'insu kattai suke gani. Wannan ya kai Nasir Ado Musa ya zo fassara baitin Shehu Ibrahim. A wannan lokacin kun cusa masa Shehu Ibrahim cikin kwakwalwarsa, ba ta Annabi Muhammad yake ba. Shi yasa da ya zo ya fassara fa hawa ubaiduhu, yace ai karamin bawan Allah ne, wa iyazu billahi, yace ai ma'ana kankanin bawan Allah ne, saboda tunanin na Shehu kuka sa masa. A lokacin ba manzon Allah yake hangowa ba, Shehu yake hangowa. Tunda Shehu ne ya faɗi baitin, to duka akan wanda ya faɗe shi za a saukar da wannan baitin. Shi yasa ya sauke shi kan Annabi Muhammad. Kun cutar da al'umma. Maɗigawa lokacin kana ina? Kana ina ƙarami ɗan ƙanƙani na Nasir Ado Musa? Maɗigawa baka ji ba kenan? Ha, dole ka ji, dole ka ji Maɗigawa, amma baka ce komai ba. Shi yasa malima, ko in ce wa'insu magabata suke cewa as-sakitu 'anil haqqi shaytanun akhras. Duk wanda yake shiru akan gaskiya, gashi ya ganta sai ya shiru, to shedan ne, bebe ne, shedan ne kurma, shedan ne kurma, shaytanun akhras, as-sakitu 'anil haqqi. Allah yace wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuna. A lokacin kana ina? Baba Maɗigawa, dan Allah baka ji bane? Ku wato naku in suka tashi ba wai a'a sharri muke musu ba, jama'an gari ne suke gane cewa kun zagi manzon Allah karama, cewa ya fa karami kankanin bawan Allah. Amma a lokacin kai baka ce komai ba. Baba Maɗigawa kana ina? Kuka shiru. Yaron nan yayi wajen fitowa hudu yana nema sai yayi kwaskwarima, amma Prof Makari saboda rashin tsoron Allah sai ce wai yaron nan ya ce yayi kuskure, kuma duk duniya ba dan dariƙan da sai kamun inda Nasir Ado Musa ya ce yayi kuskure. Wallahi babu. Wannan kalmar da ya gaya wa Annabi Muhammad karami dan kankani, duk duniya babu ɗan ɗariƙar da ya isa kamun bidiyon Nasir Ado Musa da ya ce ya yi kuskure. Bai ce ya yi kuskure ba.
cewa ya faɗi kalma ya ce wa'yansu daga cikin musulmai wa'yansu suna ganin wannan kalmar wato ƙasƙanci ne ko tawaya ne ga janibin annabi, haka ya ce wa'yansu daga cikin musulmai. Kaga wa'yansu suna ganin daidai yayi, to ku ne 'yan ɗariƙa kuke ganin daidai yayi, amma ba musulmin da yake ganin kalmar nan ƙazama da ya gaya annabi Muhammadu daidai yayi. Amma baba ma ɗigawa baka fito ka ce komai ba. Sa'annan ga mai raƙumi baba ma ɗigawa shi ma baka fito ka ce komai ba, duk da yake shi na Abuja ya yi ƙoƙarin ya bashi kariya, ya ce wannan kalmar zahirinta kuskure ne, to baɗininta kuma daidai ne kenan, mafhumul mukhalafa kenan. Zahirinta kuskure ne, baɗininta mafhumul mukhalafa daidai ce. A cewa annabi Muhammadu raƙumi, sannan ya tafi yana ta wani ta'wilat nasa na shirme, yana falsafarsa, duk ya gama bai gamsar da al'umma ba. Haka kuma lokacin da wancan ya ce hankaka, ya ce igul, haka ya ce ko? Ya ce igul, ya ce shi ne igul, ya ce sarkin tsuntsaye wa iyazu billahi ko? Ya zo ya ce kuma hankaka. Kaga duk ba ku gani ba. Yasa wato jama'a suna da hankali, baba ma ɗigawa fa, suna da hankali wallahi. Baba ma ɗiga jama'a suna da hankali, da haka kana ji baba ma ɗigawa kamata yi ku koma ku shiru, ku ci gaba da koyar da al'umma bid'a, ku ci gaba da ɗora al'umma kan kafirci, mu kuma mu ci gaba da kiran al'umma zuwa ga kaɗaita Allah, zuwa ga tauhidi. Ku koma ku je ku ta bid'o'inku, mu kuma mu ta sunnan mu, amma bai kamata ku ringa sa baki a lamarin manzon Allah ba. Wallahi mun gan ku an yi walƙiya, mun ga kowa, wallahi mun ga kowa. Inda a ce ma kuna so jama'a su gamsu kamar kishin annabin kuke, to da in naku yayi wauta, in naku yayi kwaba, sai a ga kun fito kun yi magana. Mu fa kaga ahlus sunna duk a ƙadiyoyin da ake yi akwai waɗanda wallahi suke nuna ba sa tare da shi wani wanda ya yi wani abu, duk da cewa wannan raunin fahimtar su ne. Waɗansu kuma a'a suna yi gille ne a zukatansu, waɗansu daga cikin ahlus sunna ɗin, waɗansu munafunci ne, waɗansu kawai saboda me shi baya tare da su ne, saboda ko me shi yana da matsala da su, sai ya faɗi kalma sun san gaskiya ce ta tauhidi ce, in 'yan bid'a suka tada gora sai ya fito ya ringa wani rara gefe, ya ki goyon bayan ɗan uwansa ahlus sunna. Akwai kuma waɗanda iyaka fahimtar su ne, sun fahimci wannan ahlus sunnan kuskure kuma suna bayyanawa, amma ku fa dukkaninku shiru kuke yi in naku yayi, kuma naku in ya tashi ƙazamin abu yake yi. Haba baba ma daga jama'a suna da hankali. Kuma qadiyan malam lawan fa ko, to ku karan kanku kuka bawa al'umma amsa. Lokacin da aka yi zama da malam lawan, ya bubbudo muku wa'insu abubuwa, ya karanta muku, kuka gani kuma kuka titsiye shi, ya nuna wajen. A lokacin sai gashi ɗaya daga cikin shura ya fito yana cewa wai ai malaman da ya kawo ba malaman malikiya bane, su duk duniya ba wanda ya sai ya gamsar da su, saboda su mazhaban malikiya suke kai. Ya yadda ya ka malama amma ba na malikiya bane, daman sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daman sha'anin mazhaba ne, daman sha'anin manzon Allah sha'anin mazhaba ne. Ku ne kuka tona wa kanku asiri, yanzu duk an gane. Yasa in za ku babbawan Allah ya ci gaba da tafarfasa shehune ku bar shi. Duk abin da yake ba ku haushi shine abin da malam lawan yake na tona asirin shehune, wannan shine damuwar ku wallahi, amma ba manzo Allah ba. Kuma duk mai hankali ya gane ku, duk mai hankali ya gane ku. Jama'a tun ku ne musu ƙarya, kuna jifan mutane da makiya manzon Allah, har muka gane mu ma muka san ƙarya kuke musu, sharri kuke musu, muka rungumi sunna din. Da ni din nan nayi bid'a, wallahi ni dan dariƙa ne, na karba denawa ne, wallahi nayi wazifa so nawa, denawa ne, ni ma nayi
ni din nan da kake kallo na daga cikin ku ai na fita, kuma sharrin nan da kuke shi ya fitar da ni, kagen nan da kuke shi ya fitar da ni. Yanzu in ina karanta ma diwani, in ina karanta ma ishiriniya, in ina karanta ma dalailul khairat, sai kai mamaki ni din nan da kake kallo na sharrin da kuke shi yasa na fita, da kuma karatun da nake yi na gane cewa ƙarya ne, shirme ne. Shine abin da yake akwai. Nan magana ce ta gaskiya, duk mun yi. Kaji ina karanto su masaja, su fahuwa, su sahibul husni, su dahiyal madhuwati, duk ga su nan, su fawwa sayyidul awwalina wal akhirina, duk mun yi mu ma. In kuma fannin ishiriniya ne, in kaji ina karanto ma sabauta ila dunya wa dhullib bila yasbu wa gharraka minha salmu batinha harbun fadharha wa shirk la yakir bika al-gharbu bi yasriba nur lin nubuwati la yakhbu tasharaka fi idraki tarfu wal qalbu. Duk mun yi. Lahu rutubatun fawqa sima kaini qad samad wa kafun nada tahki sahaba mata hamad wa ayudan bil amri wa nahyi uhkimat idha uddidat lirrusul ayu taqaddamat fa ayu rasulillahi ajla wa adwa alaysa alladhi hadha al mafakhir wal ula bima nassa min ayil kitabi wa ma tala wa anna yudana fil makan alladhi itala. Duk mun yi mu ma. Ƙaryar da kuka ringa yi wa bayin Allah nan da sharrin da kuka ringa yi musu na ƙin annabi, na ɓatanci ga annabi, kuma gashi duk ana samun ku kuna yi. Shi yasa muka gane gaskiya da kuma karatun da muke, daman dan Allah muke bin ku. Amma baba ma ɗigawa an wuce irin wannan lokaci. An wuce irin wannan lokaci. Waɗanda dai kuka yi wankin ƙwaƙwalwa kun musu, kun cuce su, kun cusa musu waɗansu kattai a cikin ƙwaƙwalansu. Kun cusa musu kimar wa'ansu ba Allah ba manzan Allah ba a cikin kwakwalensu. Shi yasa duk abin da za ku yi ana kallon ku. Shi yasa baba ma diga wannan abin da ka faɗi wallahi abin kunya ne. Ka ce malami in yaga an soki manzan Allah dole ne ya fito yayi magana, amma kai gashi an ce karami dan kankani Nasir Ado Musa kai shiru. Ga wani ya ce raƙumi kai shiru, ga wani ya ce hankaka kai shiru, duk baka ji ba. Ga yaron da kuke turowa na Bauchi yake zage-zage, ya kalli hadisin manzo Allah ya ce hadisin Yahudawa, duk baka ce komai ba. Yanzu ina fal yughayyiruhu bi yadihi, ina fa bi lisanihi yake, ina fa bi qalbihi yake, wa dhalika adhafu al-iman. Amma to akwai hadisin da yace ma kai bayan wannan babu wani imani daidai da ƙwayar zarra. To ma digawa ina imanin ka yake, dan Allah baba ma digawa ina imanin ka yake, baba ma digawa. Duk waɗannan baka ji sun yi ba. Shi yasa nace wallahi inda a ce haka kuna dan kokari ku faɗi gaskiya akan wani daga cikin ku, to in kuka yi sharrin ga ahli sunna jama'a sa din dauka kansu ya kama. Amma ana jin naku suna kazaman kalmomi sai ku shiru. Kaga babu yanda za a yi a gane. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa dai abin da yake akwai kenan, dan ta'aliqin da zan yi kenan, tsaya na sa number waya. Allah ya kyauta, Allah ya shirye ku baba ma digawa. Ba za mu yi muku zagi ba, amma za mu yi muku karatu. Shi yasa ba tarbiyyar dariƙa jama'a suke da shi ba, tarbiyyar musulunci suke da shi, sukan auna. Allah ya kyauta. Wannan bawan Allah din tunda ya sawo shegunan ku a gaba kuke ta kokarin yi masa sharri da kage, kuke ta so sai an kama shi. To ita hukuma ba ta da hankali, kun dauka tarbiyyar yan dariƙa hukuma take da shi, karatu suke da shi, karatu ne ya kai su wajen. Ta WhatsApp ake kira, ta WhatsApp ake kira, wani ya ce yayi kira, ta WhatsApp ake kira. Ta WhatsApp ake kira. Allah ya shirye ku. Shi yasa kamar yanda nace muku, inda a ce zai dan kama hankali, to in naku ya dan yi ku yi magana, to sai ya dan kama hankalin mutane. A kwata-kwata ba ku magana. Allah ya shirye ku baba ma digawa, sai an jima.